Tarkashi, jaruma Rahama Sadau ta saki wasu fitattun hotuna da suka girgiza manyan matan Kannywood. Sai dai wannan hotunan da jarumar ta saki sun jawo jarumar abun magana wajen al'umma. Yanzu za mu kawo kai tsaye domin nuna muku waɗannan fitattun hotuna ɗaya bayan ɗaya. Kamar dai kullum, idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko wannan tasha ta mu mai albarka, muna so ku danna mana subscribe, kana ku taba alamar ƙararrawar sanarwa ita da zarar an ɗora sababbin ayyukanmu za ku gani, kana ku taba alamar liking ga wannan bidiyon domin samun labaran gaskiya da hakika. Mun gode.